wallahi ba APC ba ko Panadol extra ne wallahi ba za ku iya komi ba. I tell you, ku je ku yi duk abin da za ku yi da APC ku gani. Wannan tsintsiyar wallahi sun zo su karasa share ku ne. Duk sai kun gama wahala da APC ana kafa gwamnatin za su zuge muku, su bar ku da hotuna na 'yan iska aljanu su mala'iku su ki shiga gidanku duka. Wallahi kuwa wannan tsintsiyar wallahi sun zo su karasa share ku ne. Abin da take symbolizing kenan. Wallahi ba APC ba ko Panadol extra ne wallahi ba za ku iya komi ba. I tell you, ku je ku yi duk abin da za ku yi da APC ku gani. Wannan tsintsiyar wallahi sun zo su karasa share ku ne. Duk sai kun gama wahala da APC ana kafa gwamnatin za su zuge muku, su bar ku da hotuna na 'yan iska aljanu su mala'iku su ki shiga gidanku duka. Wallahi kuwa wannan tsintsiyar wallahi sun zo su karasa share ku ne. Abin da take symbolizing kenan.